Aure akai nufin sarki ne, mun ji daɗi ango amarya ga su a lalle sun yi aure. Aure akai nufin sarki ne, mun ji daɗi ango amarya ga su a lalle sun yi aure. Da fara rabu sarki Allah za mu sanyo kafin mu fara rero waka. Dukan abin da zan yi walla a kulli yaumin da na saka shi ba na shakka. Allah ka kara ninka salati igon Rasulullah dan Amina mai kaunarka. Alai ilahu sa da sabu sun bi sunnar Rasul mun ji yau da yawansu sun yi aure. Alkairi ku firfito ku ban kunnen ku banda mai gulma saboda za ta kullo sharri. Batun mu yau akan aure ne ga masoya sun taru suna kan tsari. Gana kudan mutan Hausawa Idrisu da baituka na zo Najeri an yi aure. Ke ta yi a gare ku, ku duba duk yawan taron nan na ga kowa ya tare ne saboda bikinku. Ku kyala masu baki da kunu su da kullum burin su kar a tare bikinku. Allahu ya yi nufi na kanku wanga rana ta sauka yau tsakani na aku an yi aure. Duka al'umma sun sani da shaidu duka. Ku toshe kunnuwan ku zauna ku yi zama na ku samu babbar harka. Yau muna taya ku da murna, mun ga 'yan mata ma suna taya ku da murnar kun yi aure. Amarya su ma ga su sun yi murna a wajen bikin da kannan ango. Sannan uwa uba da gawaye na amarya na gansa har abokan ango. Idrisu dan mutan Hausawa ni uba ne a gare ku sai ku zo ku yi liki gar ku sare. Kulla kyauran wakar sai iyayen ango a dole zan gaishe ku. Sannan na sa iyaye na bani don ku su ma girman su ya wuce su shauku. Ango amarya na da bukatar addu'a gunku ku zo ku yi ta wa wani shauku. Idrisu ni nake yin waka, Shamsu dan baba yake kiɗa da busa sarewar masu aure. Aure akai nufin sarki ne, mun ji daɗi ango amarya ga su a lalle